Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaramma akwai wata tambaya da muka zo da ita ga ta nan dai sai a hankula ba daɗi. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Aminu Suleiman yana zaune a garin Gombe. Ya ce ya yi mafarkin mahaifiyarsa ta rasu. To shi ne ya ce a fassara masa don Allah menene ke faruwa? Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awwal Abdullahi wanda aka fi sani da Nasiha mai program a gidan talabijin na Tauraruwa TV akan mafarki ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ana maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya cewa ya yi mafarki mahaifiyarsa ta rasu. Mafarkin rasuwar nan da mutane suke yawan tambaya ya danganta, ya kamata ne mutane sharhi gwargwadon iko don su fahimta. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, jinsi da sauransu. Idan mutum ya yi mafarki ya mutu, an je an mai wanka, an mai sallah, an kai shi maƙabarta an binne. Idan bai da aure, aure zai yi. In yana da aure kuma gaskiya in ba sa'a ba zaman kurkuku ya zo ko kuma zaman bayan kanta. Amma idan mai shekaru da ya haura 60 ne sai mafarki ya rasu, to abin da za a yi sai a ɗauka in yana da 'ya'ya da suka kai shekaru na aure kamar masu shekara 18 zuwa sama, ko maza ko mata akwai wanda zai aure. Sai ya zama maimakon wannan rasuwa da ya yi, taro da za a yi, maƙwabta su zo, masoya su zo, maƙiya su zo, a yi zumunci da sauransu, to ba na rasuwa ba ne, na 'ya'yansa ne, wasu 'ya'yansa ne za su yi. Idan kuma tana misali mahaifiyar tasa ya yi haƙuri tana cikin ɗan sauran ƙuruciya daga 40 ne zuwa ƙasa, za ta iya yin aure, za ta iya haihuwa, to kuma wannan gaskiya za ta ɗan canza halaye ne, Allah ya sauwaƙe. Ƙaddara ƙila wasu halaye wanda idan an gan su za a ce tir. Sai ya zama ba mutuwa za ta yi ba, zuciyar ce za ta mutu da aikata ayyuka wanda ba su da kyau. Saboda haka mafarkin mutuwa ya danganta da yanayin shekaru, ɗabi'a, al'ada, addini da ma jinsi da sauransu. Idan misali mutum ya yi mafarki, mace misali mu ƙaddara ta yi mafarkin ta mutu, an mata wanka, an mata sallah, an je daidai inda aka kai ta kan makara, shi kenan sai mai mafarkin ko ita da ta yi mafarkin sai ta tashi. To wannan in tana da ilimin boko, tana da wayewa na zamani kuma tana siyasa, mai yiwuwa mulki za ta yi. Kawai abin da za a iya lura a kai, wannan ainihin wayayen mazaje da ta hau. Ai ka ga in tana kan makara, ai ka ga mazaje sun yi dakonta, sun hau wuyan mazaje, to shi ne za ta yi mulki. Za ta ce ma mazaje su yi kaza, ko suna so ko ba sa so su yi, su bar kaza ko suna so ko ba sa so su yi, saboda haka mulki za ta yi. Idan mace a cikin mafarki ta yi mafarki tana yin limanci, to shi kuma wannan yana nuna in ba sa'a ba mutuwa za ta yi, saboda mata ba sa yin limanci a ƙa'ida. In ka ga mace a gaban maza tana yi musu sallah, to kawai mutuwa za ta yi, sallah za a yi mata. Ba wai ita ce ke limanci ba, a'a limancin za a yi mata. Saboda haka ya danganta da yanayin rabe-raben yana da yawa gaskiya. Kuma idan da yarinya ce ƙarama a ce wannan da ya yi mafarkin 'yarsa ce ƙarama, ya yi mafarkin ta rasu, mai yiwuwa harkar shi ce za ta lalace. Harkar shi ce za ta zo ta lalace, ana tafiyar da harkoki su lalace. A wannan gaɓar ne ma zan samu damar tallata mana magungunan mu na fassarar mafarki Herbal Medicine. Muna nan a namba 129 a nan jihar Kano, unguwar Tsamiya Babba, layin Kirfi, gidan kwano, gida mai namba 199, gabar da ramin ƙasa. Idan mutum ya yi googling, in mutum ya Google ya rubuta fassarar mafarki a Tsamiya Babba fassarar mafarki TV, zai ga har ofis namu zai gani a Google insha Allah. Sannan magungunan da muke da shi gaskiya suna da yawa, duba da mun yi nazari akan mafarki shekara 26, sai muka ga ya kamata a ce misali kamar kwatankwacin mutum ne ya zo har ofishin health ɓangaren lafiya
ya zo sun yi mai gwaje-gwaje sun gane yana da ulcer kuma ba magani ai akwai matsala. To kamar haka ne ka zo ofis namu an fassara ma mafarki an ce ma ana ma sihiri kaga dole ka nemi magunguna da yake da alaƙa da karya sihiri. Saboda haka wannan kamar wannan da zan ɗaga mun gan shi wannan na 5 litre ɗin na karya sihiri wannan na 5 litre ɗin. Kuma karya sihirin da yake yi abin mamaki wasu in sun sha in sihirin da aka yi masa sha suka yi a cikin cikinsu gaskiya wasu za ka ga za su ɗan yi gudawa ko ya take. Don akwai wanda suka ma kawo mana bayanin in sun yi gudawa motsi take yi. Da sihiri dama ai tsafi ne. Sannan wannan sabulu ne da muka yi shi amma da suratu yasin aka yi shi. Sunansa ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya. In kana wanka da shi in wani yana ma sihiri koma masa zai yi. In rama yake so ka riƙa yi ya rame, in so yake kasuwanci su lalace kasuwancin nashi zai lalace. Sannan bayan wannan muna da kuma sabulun jalabi. Zan ɗauko shi wannan sabulu ne na jalabi shi kuma wannan harkokin sabon kwastomomi ne za su yi ta zuwa in kana wanka da shi cikin yardar Allah. Babu duba babu tsafi babu shirka. Abubuwa ne da aka yi da ayoyin Alƙur'ani da hadisai. Mu dai muka san hanyoyin da muka bi kuma hanyoyi wanda yake sun halitta. Abinda mutum bai sani ba kawai sallamawa yake yi. Saboda haka wannan sabulu ne na jalabi ma'ana harkoki za su yi ta dawo. Sannan akwai kuma sabulun dafa'i da ayatul kursiyu da falaki da nasi da qad ja'akum da sauransu su li'ilafi da sauransu aka haɗa aka yi wannan. Shi kuma wannan idan kana yin shi idan maƙiyinka yana yi maka sihiri ba ma ya samun isowa balle ya juya. Ba ma ya samun isowa ba zai zo ba. Saboda dama as-sihr lugatan taghayyiru awakir shi al-haqiqati sura. Aka ce sihiri a lugar larabci canzuwar wani abu daga haƙiƙanin yanda Allah ya yi shi. Sihiri ne. Wannan duk ba zai yiwu ba kawai. Saboda haka kaman fari ya zama baƙi ya zama kore kamar yadda ake dabo takarda ta zama kuɗi shi ne sihiri. Amma a luga kenan amma aka ce kamar a nazari ne na istilahin malamai masana fiqh su kuma suka ce isti'anatu bil jinni neman taimakon aljani ta wajen hanyar tura shi ya je cutar da wani. Don kana amfani da wannan ba ma zai yiwu ba ne kwata-kwata. Bayan wannan muna da ainihin maganin da muke kira bature shayatin. Gane ko? Shi wannan maganin sunansa bature shayatin turare ne. Wanda idan kana yin shi kasuwa za ta dawo, farin jini zai dawo, in mace ce ta kasa auruwa harkokinta za su zo su dawo. Ko da dai jifa Ƙwarai ko in ma aka yi mutum jifa ko sama ko ma wani irin abu ne turare kawai ake yi da shi. Ayoyi ne na Alƙur'ani aka haɗa da sauransu ake wannan turare. Ka ga yanda yake. Bature shayatin. gaskiya wannan Kun ji yanda yake. Sannan bayan haka in ka ɗauko mana ga wani bari in riƙe ma ka ɗauko mana ga can ka ɗauko wanda yake da rubutu. Za ka gani shi kuma wannan kamar yadda muke gani maganin sanyi ne. Maganin sanyi ne wannan kamar yadda muke gani wannan maganin sanyi ne. Wannan roba idan mutum ya tashi zai sha rabi kuma aka samu kamar 3 hours kamar awa 3 sai ka ƙara shanye rabi. Idan kuma babba ne kamar in yaro ne kenan in babba ne kawai lokaci ɗaya ma zai iya shanye ta. Gobe kuma yana iya shan wata jibi ma yana iya shan wata to insha Allah in yana da sanyi kowane iri ne zai sha mamaki sosai. Waɗannan magungunan namu suna nan dai da yawa duba da gaskiya lokaci ba zai bari a ce kowane abu sai mun bayyana ga yanda yake ba. Amma dai wannan su ne na gaba-gaba sannan muna da maganin ulcer, muna da maganin basir, pneumonia, sikila da sauransu duk muna da magungunansu. Sannan akwai gurare da muke da branch. Wannan akarmakalla wannan abokin nan nawa wanda muka zo tare da shi ya karɓi wannan ya ce ya ji daɗin shi sosai. Muna da branch a Libya, muna da branch a Kamaru, sannan muna da wakilinmu a wannan ƙasar Ghana, muna da wakilinmu a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da wakilinmu a ƙasar Benin, sannan a yanzu ma muna shirye-shirye wakilinmu
da yake wanda yake Nijar ya yi tafiya amma muna son mu ƙaddamar da wani wakili insha Allah shi ma dai ko yanzu aka tuntuɓe shi ba za a samu matsala ba insha Allah. Jama'a bayan haka muna ƙoƙari in Allah ya yarda mu samu wakili na dindindin a wasu ƙasashen daban, duk wanda yake yana buƙatar ya zama wakilin mu na wannan maganin ƙofa buɗe yake matuƙar yana da amana za a yi mu'amala da shi insha Allah. Magungunan mu suna yi da yardar Allah da ƙarfin Allah da ikon Allah ba da ƙarfin mu ba. Jama'a muna yi muku fatan alkhairi. Alhamdulillah, to kun ji dai abin da malam ya ce wayannan magunguna duk da ya nuna muku wannan garanti ne la shakka fi ta Laraba. Kada ka yi shakka ko kaɗan a wannan magani. Idan Allah ya sa an fassara maka mafarki ka ji an yi maka wanda ba kyau ko kuma dai ko sammu ne ko kuma kana kasuwancin ka harkokin ka sun ci kurkuɗe, in dai har kana tunanin sammu ne ko ta jifa aka yi maka, idan har ka karɓi maganin nan insha Allahu Allah zai kawo maka afuwa bi iznillahi ta'ala. Ku bibiye mu, akwai lambobin mu da muke saka akan wannan channel da muke saka da muke ɗora. Duk wanda yake son ya yi magana da malam, ko malam ya ce duk wanda yake so ya zama wakilin malam ko a wace ƙasa kake yana so, hanya a buɗe take idan kana buƙata. In dai kana da amana insha Allahu zai baka amana ba matsala. Saboda kun ji ya kawo ƙasashe da dama wayanda duk yana da wakili a can. Idan kai buƙaci magani a can da zai haɗa ka da shi insha Allah magani da za ka karɓa. To don haka idan kana wata ƙasar da malam ba shi da wakili a gurin, idan kana son ya yi wakili da kai ka yi wakili da shi to ba matsala. In dai kana da amana. Allahumma amin. Allah ya shige mana gaba. Allah ya ba malam, Allah ya ƙara masa lafiya kuma ya ƙara masa basira. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.